Assalamu alaikum. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas ba. Yalla bai sani da zuwa. Sani da zuwa yalla bai. Yalla bai. Zainab. Sani da zuwa yalla bai. Zainab. Sannan ki Zainab. Na kamar kina shirin fita ne ko? Unguwa zan je, amma ba zan daɗe ba zan dawo. To da Allah kafin ki fita, taimaka ki kamo ruwa. To shikenan. Yallaɓai ga ruwan. Yallaɓai. Don Allah yallaɓai ka yi haƙuri. Ba damuwa. Zan ɗauko mofa sai in goge gurin. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la la la, la la la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba. Abincinka yana a dining na shirya maka. To shikenan. Idan kin gama aikin sai ki zo ki mun magana. Don sako na ci. To shikenan.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Dalladi. Na kwana. Lafiya lau. Ya gida. Lafiya kalau Dalladi. Ya su baba kuma. Lafiya su kalau. Ya iyalin naka. Suna lafiya. Alhamdulillah. Na barin kama miki ma. Dalladi ba shi ka bata kayanka. Ai da kin bari na kama miki. A'a, ba shi ka bata kayanka, je ka samu wuri ka zauna. To shikenan. Ai, nan dai. Ki ta fama damun mutane an baki kuma ba sha zaki ba. Dalladi. Na Amina. Lafiya kuwa? Me yake damun ka? Lafiya kalau inna. Me kika gani? Na kana cikin damuwa ne. Babu komai inna. Kawai yanayin ne a haka. To, shikenan. Allah ya sa mu dace. Amin. Inna ga wannan. To, na gode. Dan kaɗan ne, a yi haƙuri ba yawa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe. Amin. Kawo ku Dalladi mahaifinka ya so ku haɗu, amma ya fita kuma ba dai nisa yi ba, nan ɗan baya ya je ya dawo. Ai na san zancen da zai mini. Zai min magana ne akan rashin hankalin da Nadiya ta yi masa. Rashin hankali? Ai kai rashin hankali ba Nadiya ba. Yanzu saboda Allah Dalladi, duk kanikawan da suke garin nan, ka rasa wanda zaka tura masa nambarsa sai lambar mahaifinka? Wallahi inna ban ce ta kira baba ya kai mata faci ba. Ke ma kin san ba zan aikata haka ba. Na nemi lambar Inusa ne da Shamsi. Ban samu ba. Shine na aika mata lambar baba. Akan ta kira shi ya tura mata ɗaya daga cikin su. Ita kuma sai ta zo ta yi wannan shirman. Gaskiya Dalladi baka kyauta ba. Wannan abin da kai wa mahaifinka kwata-kwata ba daidai bane, wallahi baka kyauta ba. A yi haƙuri inna. Insha Allah ba zan sake ba. Kullum haka kake faɗa Dalladi, amma kullum al'amarin ka ƙara taɓarɓarewa yake. A yi haƙuri inna. Zan gyara insha Allah. Ni dai so nake a ci gaba da yi min addu'a. Dalladi addu'a ai kullum yanta ake yi. Kullum a cikin yi maka addu'a muke. Yo kai yanzu Dalladi idan ba dan ana maka addu'ar ba, ai da ba a san ya za ka tsaya ba ma kuma. To shikenan inna. Bari na je wajen Idi in dawo. Akwai wata magana da nake so mu tattauna da shi. To shikenan, babu damuwa. Kafin lokacin ma kila baban naka shi ma ya shigo tunda dai ba nisa yi ba. To shikenan inna. Sai na dawo din. To shikenan ba damuwa. Assalamu alaikum. Na kwana. Rike gaisuwarka ba na santa. Shashashan banza shashashan wofi mutumin banza. Sai ana ka zo kana wani gaisuwa kana sun kai da kanka kasa sai ka ce gaske. Ke baki sanar da shi cewa ina neman sa bane yake nema ya kokarin fita daga gidan nan? Malam na gaya masa mana. Na gaya masa kana neman sa. To ai ke ma da laifinki. Saboda ba kya san laifin yaron nan ko ne. Wato ke ga mai ɗako? Banda abinka malam, banda abinka, mutum ya taɓa haihuwar ɗansa ya ƙi shi, ai ba za ka ƙi ba sai dai ka ƙi halinsa. To bari in gaya maka gaskiya ɗan ladi, wallahi tallahi ka bi duniya a hankali. In gaya ma gaskiya ka ji ko? To ka ji, ka gyara halayyarka. A yi haƙuri baba. Kuskure aka samu. Kuskuren ƙaniyarka za ka ce wani kuskure aka yi? Ko da yake ai ba wani abin mamaki bane a wannan. Domin lokacin za ka auri wannan yarinya ka ma canja iyayen naka gaba ɗaya kaf. Saboda za ka auro baturiya ko? Lokacin za ka tura lambar. Me yasa baka tura lambar wajen Alhaji Mai Wada ba sai ka turo lambar wajena? A yi haƙuri. Saɓanin fahimta aka samu. Kuma ni na yadda na yi laifi. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba. Kuma baba kai ne mahaifina. Duk inda zan je in dawo a cikin duniyan nan ba zan iya canja ka a matsayin mahaifina ba. A yi haƙuri.
ita da take ta ɗauki nata mahaifin da muhimmanci, me yasa bata kira shi ta je ya mata facin motar ba sai ka tura da lambar. Dan ladi ka kiyaye ni fa, kai hankali, ka bi duniyar nan a hankali, ka canja rayuwarka fa, ka canja halayyarka. ai haƙuri baba, ai haƙuri, insha Allah zan gyara. To Allah ya sa hakan ta faru. Wakaji ai haƙuri baba. to da zaka ce haka in ba haƙuri ba ya kake son yi? Shashashan banza, shashashan wofi. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la. Ai kai yanzu ka san me zai? A gare gaskiya wannan mashin din fa ya ji jiki sosai, ka duba gani fa duk ya kashe shi. Kawai ka je ka ce shi fa Bashir fa gaba da ya kashe mashin din nan nasa da su. Ka duba nan dan Allah, yanzu wannan aikin ne yana da yawa fa. Ka san me zai? Kawai ka je ka same shi ka ce ka bar mun mashin din a nan. Ka ji? Mun oga ya zo kawai zan duki ba kun gani saboda ga baya nan. Kawai ka je ka same shi. Ba matsala. Na kwana? Na kwana. Idi fa bai zo shagon ba ne? Allah kun yi ta ai bai daɗe da barin nan ba ya haji. Ko to a tura bari a ja kira masu. Haka da mu, bari zan je da kaina an sa. To shi kenan sakana da rajin Allah. Allah ya kiyaye. A gan shi ne ya sa kenan. Ba uwar kuɗi. Amma iyayensa ba sa jin daɗin sa ba. Irin yan wahalan alazawan nan ne a za ya ke da su. Nadiya ba ki kyauta min ba. Auren ki bai kare da komai ba sai ɓacin rai. Ke rusa min dukkan jin daɗi na da farin ciki na. Mafi munin abin ma da kike so ki shiga tsakanina da iyayena. Ɗanladi. Ajeri. Ikon Allah. Wata sabon gani. Wai dala daga sai gani a ƙofar gidana? Wallahi ni tunan nake makamanta da ƙofar gidana kwata kwata. Kai fa ka ji matsala ta da kai fa. Shikenan kai yanzu abu baya wuce a gurinka? Ha ba. Babu batun jin magana. Wallahi da gaske nake. Yanzu dai na gajiya. Ya gida. Lafiya lau. Madalla. Ba wani batun jin magana. Ni wallahi da gaske nake nayi matukar mamakin ganin ka ƙofar gidana. Kaga yanzu dan mu bar wannan zancen. Yanzu wata matsala ce ta kawo ni gurinka. Shine na zo mu tattauna. Ahab. Ni dai na san dole kin. Yanzu me ce matsalar? Nadiya. Nadiya. Wace ce Nadiya? Nadiya matata mana. Oh, ka ce Nadiya Baturiya. Ita. Me faru? Wato Idi, ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a halin da nake ciki ba yanzu. Aure na da Nadiya bai ƙari da kuma ba sai tarin matsaloli. An zo wajen. Ai an ma wuce wajen. Kaga? Tun da muka yi aure da Nadiya ba ta taɓa zama a matsayin matata ba. Ni fa kawai sunan na yi aure ne, amma ban da mata. Kai, ni ba kai magana da manyan baki. Dan ni ka san ba na gane magana a kudin ka fito mun da mutum kawai. Idi, tun da muka yi aure da Nadiya ba ta taɓa bani wani haƙƙin aure na akanta ba. To, kamar yaya? Wanda irin haƙƙi ke nufi? Wanda haƙƙi daga ciki kenan? To ai Idi duka gaba ɗaya ma babu wani haƙƙi da ta taɓa sauƙewa ko ƙwaya ɗaya. Tabɗe. Yanzu haka ma magana da nake yi maka. Babana fushi yake da ni, kuma duk akan Nadiya. To ka gaskiya a wannan gabar shawarar da zan baka shine kada ka yadda, kada ka kuskura alaƙar ka da iyayenka ta samu rauni, saboda su ne kai ne su. Asha, ai sai dai kara ƙara. Ai tun da ban bi umarnin mahaifina ba, to kaga babu abin da ba zan gani ba. To kaga wannan gurin Ɗanladi shi na hango maka tun farko, amma saboda kai idan ka ya rufe ka hango Baturiya kai nisa ba ka jin kira. Idi, ai yanzu na dawo Bahaushe, don yanzu ma zuwa ne gurin ka bani Bahaushe shawara.
to bari ma an gaya maka ni yanzu tunanin sakin ta ma nake. Subhanallahi. Saki. Allah ka ƙara faɗa wannan magana gaban Allah ne. To ya kake so na yi Idi? Ya kake so na yi? Ni shawarar da zan baka nan ita ce. Matarka ce. Ka zaunar da ita. Ka fahimtar da ita cewa aure ibada ne. Idan ya kamata ma kamar da ita isa makarantar Islamiyya, kamar da ita domin gaskiya da alama wannan matattaka da wahala in ta yi Arabiya. Turanci kawai ta sani. Domin gaskiya bata san Allah ba. Amma fa ani ta fahimtar kenan. Idi kenan. Ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jiki? Yanzu haka magana da nake ma Nadiya ba ta gidana. What? Tana ina? Gidansu ko ina? To ai idan gidansu ne ma ai da sauki. Ba ma ta kasar gaba daya. Ta bar kasar. To ina ta je? London. Lamme? Shin wai ba ita ce kasar da ake cewa ta fi ko ina nisa daga Najeriya ba? Me ta je can? Me ikaita? To ni ma ina na sani. Baka sani ba. Kuma ka barta? Ita da iyayenta suka tafi. Ina zaman zamana a kasuwa. Kawai naga message ɗinta ya faɗo. Wai sun tafi London. Kai a takaice ma bari in gaya maka. Wai sai bayan sati 3 ma za su dawo. Sati 3 fa. Lalla da yako wannan iyayen Nadiya anya sun san ku irin tsinuwar da mala'iku suke wa wannan iyar tasu tunda suka sa kafa suka fita da ita daga gidanka. Ko da yake auren ne ina jin ba su dauke shi a bakin komai ba. To gaskiya an haka ne ta wannan zaman naku ba na tunanin zai yi a haka da sake gaskiya. Abin da ya kawo ni gurinka kenan. Na ce maka sakin ta zan yi ka hana ni. To yanzu sai ka bani shawara. Me kake so na yi? To ni gaskiya ba zan baka shawara ka saki matarka ba. Domin gaskiya ba mutunci bane a ce daga yin aure a ji kayi saki. Gaskiya. Saboda idan ka samu wannan fentin kowa kawai kallon da zai dinga maka ina ganin ba za ka iya rike mata ba. Gaskiya ka dai sake wani tunanin. To in dai dangane da matarka ne ni gaskiya iya shawarar da zan iya baka kenan. Dan da mun tun farko da gaba shawara ta ba za ma ka aure ta ba. Kaga Idi. Dan Allah ka ban maganan nan. Ta riga ta wuce. Sanin kanka ne. Ba ni da wani amini da ya wuce kai. Shi yasa ma na zo gurinka. Dan haka Idi. Na san na yi kuskure. Shi yasa na zo gurinka. Ka san fa duk duniyan nan babu bani da wani amini da ya wuce kai. Shi yasa na zo ka bani shawarar da za ta dace da ni. Kai. To ani dan na marasa me zan ce maka. Ka fara gane yin aure. Sannan kuma ka fi ni gogewa akan harkar zamantakewar aure. Kaga malami kawai ka bani shawara. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai... Ni fa ina ganin mafi a'ala kenan ka ƙara aure kawai. Saboda ka san su mata yan uwan wukaken fawa ne, ba sa wasuwa sai da yan uwansu. Kuma in mai rabon shari'a ce kila idan ka ƙara auren sai ka ta daukan hanya. Ni ana da shawarar kenan. Wannan shawarar da ka bani shawara ce mai kyau. Kuma dama ni ma na yi tunaninta. To amma Idi kana ganin idan na yi wa Nadiya kishiya daga yin aurenmu na mata adalci kenan? Kai adalcin taimaka a zaman ku da ita? Kuma ma ba haka ba. Da maganar sakin da kake zaka sake ta da ƙara auren wanne yafi sauki. Ni na ganin ƙara auren a yafi. Haka ne. Zan yi tunani akan wannan maganar kuma duk abin da na yanke zan sanar da kai. To Allah ya samu dace. Amma dai shawarar da zan baka shine duk abin da zaka yanke kar ka yanke abin da zaka kware kanka. Mafi gaskiya kenan. Shikenan mu ƙara samu ta. Da kaga su mata ka san da yadda suke sai haƙuri. To, Ɗanladi, ni zan koma. Shigo mana sai na ajiye ka a shagon. Kai, ina, an yi ban jin gaskiya zan fita. Dan yanzu ma taɗi muke da uwar gidan. Zuwan ka ne fito da ni. Kai ka caɓa. Wallahi ji nake dama ni ne kai. Kar ka ce haka. Haka Allah yake ikonsa. Kai Allah ya baka dukiya. Sai jarabe ka da shedaniyar mata, ni kuma sai Allah ya jaraban da talauci. Sai azurta ni da mace ta gari. Saboda haka wannan ba wani abun nan bane. Yanayin rayuwa ne. Wasalam, Allah ya kiyaye.
na tafi. Yalla bai san da zuwa. Yawa sannin ki Zainab. Ya aikin? Lafiya kalau. To yalla bai bari na je na kama maka ruwa. Ki bar shi kawai ba sai kin kama ba. Ki je ki ci gaba da aikin ki. To shikenan.